Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken tukuicin Ramadan. Tambaya ta gaba. Malam, menene hukuncin amfani da inhaler ta masu asma a cikin Ramadan? To ya kai dan uwa mai fama da asma, Allah ya baka lafiya ko Allah ya baki lafiya. Idan ya kasance mutum yana fama da asma kuma Allah ya bashi dama da zai iya yin azumi, yana kuma cikin azumin nan sai ainihin asman nan tashi ta taso, babu makawa sai ya yi amfani da inhaler ko kuma yana amfani da ita, to babu matsala idan ya yi amfani da ita, ya yi amfani da wannan inhaler a cikin watan azumi, kamar yadda malamai suke magana cewa, kamar yadda aka bincike akan likitoci cewa ita inhaler ba ta da ainihin matsala nan mutum ya yi amfani da ita, saboda ba abinci bace ba kuma ruwa bane da zai gangara masa ta makoshi ya je cikin ciki da zai kosar da shi ko ya amfanar da shi. Da haka idan mutum ya yi amfani da ita to babu matsala a kanta. Abin da muka faɗi daidai Allah ya tattara mu a cikin ladan, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.